Barakatu masu bibiyan wannan channel ta mu barkamu da barkamu fatan mu lafiya. A cikin film din mun kawo muku wato film din da makami, film ne da yake yana da shafasar sultan. Kamar yadda kuka sani wannan channel ta mu mun san kuna kokari kuma kuna ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah za mu ci kuma gaba da kawo muku fina-finan Indian Hausa da ƙatutu ingantattu. Sai dai bayanan namu idan kana son ka ci gaba da samun Indian su ne zaka shiga wannan group din namu na WhatsApp, wanda film din da nake muku magana wannan da makami, wanda duk ya kallace zai so ya samu na biyun shi. To na biyun shi yanzu haka ma muna ga yau da marici za mu dora shi akan group namu wato na biyan kuɗi duk wata. So ke idan kana son ka kallaci na biyun wannan film din, so ke sai ka kokari ka shiga wannan tsarin namu na biyan kuɗi duk wata. Ta haka ne zai sa ka shiga ka zai ka samu fina-finan mu Indian Hausa ƙayatattu. To na farko dai idan kai farkon zuwa ni ka fara danna muna kalmar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Idan bidiyon nan namu ya muka daɗi ka danna muna like, sannan kuma ka ba mu hannu. Mun gode. Makullan sirri namu ne za ka saka 6 ka saka 4. Sannan kafin kalmomi na ƙarshe muna muku bayanin da ma group nan idan ka shigo za ka daba wato sunan film din, yayin da buɗe mana za ka ga nambobi ga sunan guda biyu wanda aka aje ƙasan link din bidiyon, su ne za ka iya yi muna magana ta kansu. Idan Libya kake za ka yi muna magana ɗaya daga nan ga ta nan dama kwadikin Libya. Idan kuma a ƙasa nan kake Abidjan za ka muna magana ga kwadikin na ƙasa Abidjan. Idan kuma Nigeria ke da sauran ƙasa kowace ƙasa ke duk da wannan lambobi wanda duka ɗauka kai muna magana insha Allah za ku ƙari mu saka ka ci wannan gwar. To lambobi na gaba har yau za ka saka wato 6 har yau sai ka sake saka 4. Makullan sirrin saura kalma ɗaya ta ƙarshe wanda mai kallo idan baka biyo mu a hankali ba gaskiya ba za ka sauke ai wannan ƙasaitaccen film din ba, ko in ce zakakurin film. Ya kamata ka biyo mu a hankali domin ka shi da makullan sirrin so makullan sirrin namu ne ba masu yawa bane. Mun daina kawo muku makullan sirri masu yawa saboda ƙorafe-ƙorafen da muka samu daga cewa makullan sirrin suna muku nauyi. So ke za mu gyara komai da komai, duk da fina-finai yanzu gaskiya za su yi wahalar samuwa. So ke idan kana son ka rika samu waɗannan fina-finan masu shawa kamar yadda aka saba za ka ɗauki wannan lambobin da na muku magana a kai. Kuma insha Allah waɗannan fina-finan da muke ɗorawa fina-finai suke gaskiya masu sha ne saboda an can tsare-tsare yadda ake ɗora Indiya shine yasa ko ga tsare-tsaren namu sun canza. Amma insha Allah za mu yi kokari mu rika ɗora muku Indiya, duk da ba kullum za mu yi alƙawarin ɗora ba, amma za mu rika duk bayan kwana 2 ko 3 za mu ɗora muku da Indiya. Makullan sirrin namu na ƙarshe mu kai yadda za ku sauke bidiyon. Sai dai na gaya muku biyo mu hankali, idan muku biyo hankali ba za ku iya sauke wannan filmin ba. Yanzu abinda za ka yi za ka taɓa wannan link ɗin kamar haka, yayin da ya kai ka nan zai ce ne sai ka saka wato ainihin makullin sirrin da na muku bayani a yanzu, sauran wato kalma ɗaya ta ƙarshe wanda na muku bayani. Lamba ɗayan ta ƙarshe ita ce wanda za ka saka da zaran ka saka za wannan makullin sirri insha Allah zai buɗe. Wannan kalmar ta ƙarshe ba kowace lamba ba ce wanda ka saka kamar yadda na faɗo maka. Wannan kalmar ta ƙarshe ba komai ce yanzu abinda za ka yi za ka saka wato kalmar 5 ne a ƙarshe. Da zaran ka saka wannan kalmar insha Allah wannan film din zai buɗe maka ba tare da ka sha wata wahala ba. Yanzu abinda za ka yi za ka danna alama OK. Yayin da ka buɗe ma ka gani zai buɗe ma wannan page kamar yadda aka saba a kullum dama muna ɗora link ɗin ne a ƙasan foton na film ɗin. Da ka taɓa kamar haka